so mu san cikakken suna kuma shin menene ma ya tara ku a wannan wuri a yau? Sunana Dakta Ibrahim Dawaki, ma'aikaci a nan asibiti da cibiya da ke kula da kunne da hanci da makoshi na ƙasa, wato National EID Center da ke Kaduna. Abun da ya tara mu a nan wajen shine mun taru ne don wata rana da aka ware don faɗakar da al'umma game da ciwon daji wato kansa da ke shafan kai da wuya. Wannan rana an ware shi, taken wannan shekara shine gano wannan kansa da wuri da kuma karfafa mara lafiya da suke da wannan kansa. Ya wannan cuta take? Wannan cuta kamar da muka sani, ciwon kansa cuta ne babban wanda take da babban al'amari, kamar da take taba sauran gabobi na jiki, kamar misali wanda take taba breast wato mama da kuma bakin mahaifa, haka ita ma take taba bangarori na kai da wuya. Kai da wuya dinnan muna da hanci, muna da kunne, muna da ido, muna da baki, muna da makoshi. So amma bangaren mu nan na hanci da wuya ne. So kansar nan takan taba cikin hanci da kuma takan taba makoshi na mutum. Abin da ake nufi da makoshi shine hanya da iska ke bi, da hanya da abinci ke bi, da kuma waje da magana take fitowa, wato akwatin magana. Menene alamominta? To alamominta su ne, in ta taba hancin mutum zaka ga tana hanci wani lokaci yana fitar da jini, wato abin da ake kira haɓo, musamman in haɓon hanci kwaya ɗaya ne take fitar da shi, kuma mutum ya girma ya kai shekara 40 ko ƙasa ma wani lokaci. So babban alama ne, ko hanci na toshewa sosai ya iya buɗe, ko kuma ka ga majina na fita da haɗe da jini a jiki. So duk wannan alamomi ne. In kuma ta kama makoshin mutum, musamman akwatin magana, zaka ga murya ta dishewa musamman ta wuce sati 2, alama ce ta cewa wani babban alamari yana so ya faru da makoshinka. Ko ka ji baka iya haɗe abinci yana baka wahala haɗewa, ko kuma numfashi yana wahala, yana ƙara, mutane suna jin ƙarar numfashi. Duk wannan alamomi ne na cewa ta kan iya taɓa wannan gaba. Ko kuma kaga ƙulaye sun fito a wuyanka daban-daban a wajaje. So wannan duk alama ce ta cewa wannan alama. In baki ta kama kuma akan iya samun gyambo cikin baki ya ƙi warke. Wannan duk alamomi ne na wannan kansa. Ko ka dinga fitar da yawu a haɗe da jini, duk wannan alama ne. Me ya kamata mutum ya ga wannan alama? Da zarar mutum ya ga wannan al'amari, ana ba shi shawara ya nemi kulawa na ƙwararrun likitoci wanda suka kware a wannan harka. Ba wai ya je kemis ko wani waje ya nemi magani ba. In ka je kemis so ɗaya abu ya ƙi cinyewa, kar ka koma, kuma ya kamata ka je asibiti wajen da ake kula da wannan bangare, saboda a duba a gane shi ne ko ba shi bane. Saboda zuwan ka asibiti ne kawai da gwaje-gwaje da dama zai tabbatar da cewa wannan ciwon daji ne, wannan ba ciwon daji ba.